Assalamu alaikum. Ya jikin baba? Da sauki yana wartiri. To me yake damun shi ne? Ba su gaya min komai ba dai tukunna. Har yanzu? Eh. Bari in gan su a reception. Shike. Me yake damun baba? Na dawo gida ne kawai na same shi a ƙasa. Ni abin da na sani kenan. Rukayya Ibrahim. Yes. How is he? He's stable. Yes. Doctor, me yake faruwa? He experienced a blockage in his lungs due to growing cancer cells. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Cancer. Calm down, calm down. It's actually not at its chronic stage yet, which is a good thing. But with time, you will have to consider chemotherapy. But can we see him now? You can. He's actually been sedated, but you can definitely see him. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka taimake ni. Ka bani juriya akan wannan halin da na tsinci kaina a ciki. Hello, sir. I was supposed to be here for an interview. Miss Ibrahim, right? Yes. I'm so sorry. I had family emergencies. Well, like I told you on the phone, it's a one-time job offer and the interview ended hours ago. Please, sir, you really need to help me. I need this job. I am really, really sorry. I can't help you. There's nothing I can do about this, okay? Baba? Baba ya jikin? Yayi baba. Kana buƙatar hutu ne. Yanzu ma Musa da mahaifinsa suka binnan sun ce za su dawo da yamma.
ina ta addu'ar kar Allah ya kawo wannan lokacin Rukayya, saboda na san ba za mu iya biya ba. Amma baba, tun yaushe ka san da wannan rashin lafiyar? Yanzu tsawon wata 6 kenan. Baba, har wata 6? Shine ko ka gaya min? Ba haka bane. Ina so da gaya miki. So kuma ba na son hankali ke tashi. Hankali na ya tashi, baba. Ka san kai kaɗai nake da shi a duk faɗin duniyan nan. Mama ta tafi ta bar mu. Kuma ba na so in rasa ka, ko baka gane ba ne, baba. Allah shi ya san gawar fari. Kuma Allah shi ya san daidai da kaya. Allah shi ya san daidai. Nasir, yanzu ba wanda ya san inda take ko me yake faruwa. Ba wanda na sani da ya santa. Kash, amma sai dai na yi sakarci. Da na karɓi nambarta. Ayo, sakarci kenan? Salis, dan Allah kar ka fara. To, amma ba, kai yanzu meye ne za ka yi? Domin na san cewa ba ita kaɗai ne iyar mace a duniya ba. Akwai mata kashi-kashi ko ta ina dubu-dubai. Ba kamar ta ba. Rukayya Ibrahim kawai nake so, don ita na baiwa soyayya ta. Wai me ya gwammace ta da sauran matan? Watakila ma idan ma ta ganka ma ba za ta gane ka ba. Watakila ma an riga haɗa ta da miji. Sai na tabbatar da hakan kamin in haƙura. To, bari mu fara daga farko. Kai me yasa kana son ta? Ka taɓa haɗuwa da mutumin da ka ji kana so ka zama masa komai a rayuwa? Ina nufin komai. Kamar aboki, ɗan uwa, bawa mai baka kariya. Ba zan iya maka cikakken bayani akan hakan ba. Amma na san duniyata ta yi haske tunda na samu abin da nake so. Kai, na shiga uku. Nasir kenan mai soyayya.
ba dai wani wasan kwaikwayo da kake yi ba ko? Goma ka farfado daga wannan mafarkin da kake ciki. Domin abin da kake tunani, abin da kake ji a jikinka haka, mai wucewa ne. Ko ma ka aure ta, bari in gaya maka, zai bi ya wuce. Ko ma wanda za ka sake aure ta na biyu, har da wanda suna waje. Wannan ji da kake jin nan zai wuce. Ka kalle ni da kyau, ina gaya maka, ka san duniya, duk abin da mutum na so ba shi yake samu ba. Well, your father's health insurance has covered most of the bills, but there is an outstanding of 58,000 naira. 58,000. Yes, 58,000 naira. You can see the details. See, 58,000 naira. So what do we do? I also understand the doctor recommended chemotherapy for him. I don't know whether you want to go ahead with it right away because insurance doesn't cover that. How much is it? 1.5 million naira. Yes. Sorry about that. Baba na yadda zan aure shi. Mun dawo. To alhamdulillah. Ina ganin kamar zuwa anjima za mu iso gidan. To shi kenan. Ta amince za ta aure ka. Ta amince? Ko baka fahimci abin da na faɗa ba ne. Cewa na yi ta amince za ta aure ka. Alhamdulillah. Wato dama akwai shirye-shiryen da ya kamata a ce mun yi, to amma kafin nan zuwa anjima da daddare za ka raka ni za mu je gidan. Abba, ba na bukatar wani gagarumin biki. Abokan arziki da 'yan uwa kawai sun isa. Idan na fahimce ka kana ganin kamar ba ni da wadatar kuɗin da zan yi maka bikin da har sai an yi magana a kansa. Ba haka ba ne, Abba. Kasancewan kana da kuɗin da za ka iya mun bikin da zai ɗau magana, zai rufe mu duk wanda za su yi wasu ƙananan maganganu baki. Aure na ne, Abba. Ba na buƙatar wasu taron mutane. Don Allah. To shi kenan, tun da haka ke so.
Na gode abba. Ɗan gafarci na abba. Bari in zaga. Ba kowace lokuta muke samun zaɓi da yawa ba. Wasu lokuta muna barin afi ƙarfinmu a faɗa domin wata manufa. Ba ma damuwa da yin abu mai kyau ko mara kyau. 'Yan uwa su ne na farko a kowane al'amari. Rukayya! Na'am baba. Soyayya haka kike ashe a cikin zuciya ki dashe ki laushi kin mamaye kin kama min zuciya ke ce guda shafinki da faɗi ke ce muradi zai yi jihar